Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin munfakkin. Waɗanda suka kafirta daga ma'abota littafi da kuma mushrikai ba su kasance masu gushewa gaskiya ba, hatta ta ce humul bayyina, har sai da hujja bayyananniya ta je musu. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Wani manzo ne daga Allah yana karanta wasu takardu masu tsarki. Fiha kutubun qayyima, a cikin su akwai wasu littattafai masu kima masu daraja. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Kuma waɗanda aka baiwa littafi basu rarraba ba face bayan hujja ta je musu. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu-ddin. Kuma ba umurce su da komi ba face su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini gare shi. Hunafa'a, masu karkata zuwa ga addinin gaskiya, wa yuqimus salata wa yutuz zaka, su sai da sallah su ba da zakka, wa dhalika dinul qayyima, wannan shine addini mai kakkiya. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Lalle waɗanda suka kafirta daga ma'abota littafi da kuma mushrikai suna cikin wutar jahannama, za su dawwama a cikinta. Ula'ika hum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharrin halittu. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ula'ika hum khairul bariya. Lalle waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na kwarai, waɗannan su ne mafi alherin halittu. Jaza'uhum inda rabbihim jannatu adil. Sakamakon su a wajen ubangijin su gidajen aljanna na zama, tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramuna gudana a karkashin su. Khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta har abada. Radiyallahu anhum wa radu'an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Zalika liman khashiya rabba, wannan sakamako ne ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa.